yana da kyau ya shigar da su aljanna. To sannan Ma'az a wata riwaya ce Allah yu'azzibuhum ba zai taba musu azaba ba. Ma'az yace dan dadi yaji kaman ya faɗo akan bayan rakunan nan. Yace sallar bana ya mutane albishi yace a in ka ga mu za su so dogara da wannan sujjudin ibada. Ma'az sai da yazo barin duniya ya tashi kara 18 da haka annoban sha. Ran da yazo su albadiransa sun kewaye shi ke gaya musu har wani a cikin su ya fashe kuka. Yace kuka me kake yi? Yace wallahi kar kuka ina kuka rabuwa da kai ba dan wata duniya da yake karba wurin ka ba saboda imani da ilimi da yake koya wurin ka. Ma'az yace masa ayya inna ya numfasa yace innal ilma wal imana makanahuma man ittaka huma wajadahuma fa idza mittu fa alayka bi salman al farisi wa abi zar wa abi dabdai wa abdullah bin mas'ud. Yace ilimi da imani ba sa mutuwa, mu masu dakon ilimin da imani mun ce mutuwa. In na cika ka je wajen Salman da Abu Dardai da Abdullah da masu su ci ɗora ma inda ka tsaya. Sai ya ce fa in ajaza haula'i fa sa'iru anil ardi ajaz fa alayka bi muallim Ibrahim. Yace in wannan sun gaza baka abin da kake nema to wallahi na sai tabbata baka wanda ba so sai sun fi su gaza. Amma ga ka karatu na karshe ka rike malamin Ibrahim. Kasa kawai malam Ibrahim Allah bai gani tabi in nan yace wallahi duk lokacin da wata mas'ala ta daure mun kai haka nake daga hannun ke ya muallim Ibrahim allimni ya malam Ibrahim ko ya musu ni rahama ta sauko. Kaga wannan ashe shine addinin da sabu suka fito Allah da shi shine addinin da Annabi Muhammadu ya isa. Yar uwa ba zan kare magana ba sai na cika da abin da yake damun mu a matsayin mu na musulmi na wannan zamani. Wato zaka ji waɗansu masu wa'azozi a rediyo in sun tashi jan hankalin mutane sun sa su sarfa su da bayan Allah masu dalika sai su ce musu ai shi addini asalin addini a tawakkuf asalin addini wa tsayawa cak ka jira sai wanda yake so a fara addini ya fita ina zaka yi gabar ko yamma kudu ko arewa dama ko hannu cewa idan Allah ya zo turo sai turo annabi in annabi ya zo kuma inda ya daga gaba to ko daidai wurin zai daga inda ya je kar wani haje gaba da wurin ko ba da wurin ko dama da wurin ko hagu da wurin a daidai inda ya je ko zai je wannan shi asalin addini kar ka dora kar ka rike zaka yi mun wasu da addini ga wadanda ya bugu wanda ba ku yi karatu ba cewa ana ji su ce maka ai ku masu dari ka dauke ta mana wai abin nan naku na da kyau mu ba wai mun ce a'a abin da muke so in ji ba da masalafi abin da muke so ku ga ya mana ran da aka yi sallar magriba a masallacin manzon Allah sai aka tuwa aka yi da'ira aka shiga da kelle irin naku ne wazi ba sai aka biya wazi ba wasu lamu a lamsu ko ya zaro can da sa'a cikin safe da aka yi wasu lamu a lamsu wani aka sha ba kuna ga ya mana wallahi mu kuwa mu dari ga yau za mu karba. Sai ka ji murya aka roƙa da ai wallahi sun mana adalci ba su ce hujja kawai suke so eh su ce kawai aka roƙe kai kuri da ga kan dani so wallahi sun ce aka musu ko inda wata rana ko da an yi da'irar ma ko da da haka wannan shine asalin addini ba ƙari ba ne da su ga ba bayan kuma akwai bambanci tsakanin ibadun farilla akwai bambanci tsakanin ibadun tadawwa wannan wurdi na dariƙa ba wajibi bane tadawwa ne tadawwa ko mu shiga babin tadawwa zamanin manzo Allah mu gani shi safe suna da shi sun dauka ko ba su dauka ba in sun ce sunna sak bid'a sam dan kar a kara kar a rage ka sadu annabi iya ibadun da ake yi kai ka san yau ibadun manzo Allah ka isa ka sadu Allah da ibadun da nake yi ba sa adin ne sadu Allah da ibadun da nake yi ba shi bai isa ba ba halittar ma da take bauta Allah yau yadda nake yi sunna sak ka isa dewa sai mu koma mu gani shin wayannan auradai ko wurdin ta dawwa da muka dauka na baka ce muka ji zamu rike hayi a tsawon rai akwai shi zamu ni safai ko ba zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tunda suke ibada wai wai da farko sai an samu umarnin Allah haka ne ina Allah ta kuyi dare ga tijjaniya ko kadiriya ko shazaniya sannan kuma a samu annabi yayi kuma ka bi sakke dai kar ka kara kar ka rike dole a samu wato muqabaka da yadda annabi to wannan karatu su ba su za mu kai kyautu mu koma qur'ani da hadisi a qur'ani tun da ni jayi a ina ke kuma fa'ida za ta fi shi farantu ila Allah wa rasul
Et vous, comment vous allez vous gagner? Alors, vous allez vous gagner la vie. Cewa da yafi safa na bisa yana cewa wanda Allah fi kullun zata bora fata bora ma sai ta bora ba ni ta ibta da uwa ma ka tabna alai ya tiga inna fa mara wa haqqi ayatiya rubaniyanci sun suka kira ka zuwa mota ta musu ba amma sun yi da rasul ya dan Allah Allah kuma sai na ce abin ta kai ci ba su ma ki aiki ko ki da ya kamata ba idan mun koma sunna yan uwa zamu gani imam a sayyidina bilal dan rabani da dadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bukai da muslim suratu hadisi cewa bilal nan annabi ya tambaye shi bilal wata ibada kake wa Allah ne nati karanta kalle ka samitu hashafana alayka fil wata riwaya dakkan alayka fil janna nati karanta ku ta kalle ka game da ni aljanna wata ibada ta kake bilal jalla sallallahu alaihi wasallam wata ibada in banda ban zama ba alwala kwadrati ne a rasu nan na bila da kai anan kaga akwai kirkira ta ibada har gure a ina Allah ce kana zauna ba alwala akwai yanwa akwai ina annabin sa yace kar a zauna ba alwala akwai wajibi a zauna ba alwala ina Allah ta bar ku annabi ta bai kaga bilal ya ki wata ibada da Allah bai fada ba annabi bai ba ko bai ce a zama rashin zama ba alwala ibada ta ba ibada bace amma kirkira da kirkira da duk ban nafila bayan kowace alwala ina aka fada shi ba kirkira ne amma annabi ji karanta kalle sa a janna ya da ina yin farin da ba ji karanta kalle sa ba ya da ina sun sai yau da kirkira ne kirkira yadda yin muma da yin kirkira muka ne kirkira sannan sai yau da ji karanta kalle sa amma da ba ji wai ana ji da ba fada an ji ba sannan sayyidina akwai imanin masallacin Quba ana ji yawa masallacin Quba annabi an imamai imamin ya kirkiro in yayi Fatiha da sura sai ya kara da ruwa ko wata kaka wannan gari ne ko ba gari bane sahabbai sai suka jama mun su suka ji da kada mala ba haka ba ga annabi dai yace a ni ma mun tambuwa ga jama ni haka kike da eh da ku bin sallah ku yi ba ku tura wani dai ku ko ma ni ba zan canza jama'a da yake sahabbai ne ba ƴan wahabiya bane sai su ce masa arni ba su ce wasu wanda ya suka kai karan sa wurin manzon Allah da Allah sun yi abin da ya kawo kuma su ba sun yi ana zan da kawai ce ba ku bar shi ya bar hanya na mana da zai yaruna zama na san gowar da kuma ce a kawo ku kira shi da yazo a yanzu da sai kai me yasa kake kara kulo bayan Fatiha da sura dan menene ba haka ba sai da nake biyar su wallahi wallahi soyayya ta kulo ba sai bari da ruku ba sai na kiyaye ta da Allah a ga annabi sa kulo wa alaihi unzilat shi ba ka sakoro ita ba amma sai ke zo Allah sai ta fada bin ku amma mutum ne amsa annabi ba shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa buka iya har karkar janna in ka gaskiya a janna ba san kulwar da bai bi sannan jama'a mu zo na karkar na shakundu ba dai ne mu sunce kirkira ibada ba kirkira addini mun ji kiran su ibada da Allah bai mutu wani mai kirkira a safai shi ba kirkira ba ma ya kirkira annabi da ta ka daina ce wallahi ba zan daina ba karshen kirkira kenan ko Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhu ma Bukhari da Muslim suka rawaita wannan ma muttafaqun alayhi Abdullahi baban sa ya mara aure baban ya shige jirgin da amare a tarwaje ba kawo ba amare bai ce lafiya tace niman zauji lam yadda ala na firashin qatt wallahi ma da Allah da wannan ango na tunda na aure shi bai taba taka shi bila jawa kaga wannan ai ba kira ni bane karan a kira shi ango ko tun taba taka shi bila jawa da haka ango ya fahimci wannan sai ya san yau din magana ba zai saurare shi dan ma ya riga shi musulunta sai je dan manzon Allah Allah zai ce a kira shi ita Abdullah ala akbar annaka taksubud dar wala taqdir wata wata umul layla wala kullu wa taqra alquran kullu qala bala ya rasulullah kai ne aka ce mun kana azumi ba ka sharwa kullu da ya alqari ba zai kara cin abinci da rana bari ya mutu ba zai kara faccin dare ba kullu kwana sallah zai ba har Allah ya karbi rasul ba zai kara kula mace ba kuma kullu zai sauka qur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa karaje yace wallahi sallallahu alaihi wasallam ba zai rage ba ga kirkira ga ma annabi ya ce yaya ce ni ba zan rage ba kaga ba annabi ce mu rage muka ce a ba ko ke ce ba zai ma rage ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yaya sai ci riki suke da annabi ba annabi ce kai azumi mut kwana uku a wata san mina shari salasata ayyam fa inal hasanatu bi ashr amsaliha kai azumi kwana uku a wata ko kwana ɗaya kana da goma kaga wata kwana 30 kenan
ka sauke Qur'ani a wata daya kage juzubi juzubi ke ya ishe ka sannan ka rika barci wani yankin dare kai na gida wani yankin dare ka kula iyalin ka ya ja zo wala wannan ya kasa annabi muke ga wata bayan ikiran kace bai na yace wallahi wannan ya kasa ni wannan zai sai ana ciniki albarka annabi ya tuna kace ya kasa ka rika azumin kullu sati so biyu ka rika saukar Qur'ani sati biyu kuma ka rika bacci wani dare kana sallaci wallahi sallan wannan ba ya kasa mu ni da zan yi karfi na dinga inda ji da kowa annabi ya murmushe ce Abdullahi ko ce yake da mu la allaka takun bika ayyam ta yi kai tsawon kwana shi kuma ka'idar manzon Allah sai bai taba cewa ta yi ba ta yi ba inda yace ta yi to an gama rubuta ka aiki ta yi kai tsawon in yace la Allah to ta zauna bayan wannan muhawara sai da shekara 40 a duniya yayin da yake don kwana eh ba za a dinga ji to tun da ka mutsa kai da siyan siyan mu Dawud ka ne su Yaman wanda ya makar ka azumi annabi Dawud ya azumi ya gobe sha ruwa yace ya kasa ta kai nan ga dole ga gaskiya sannan Abdul wallahi Abdullahi da annabi ce su ba sai da sun ku ya su ba ba daman ajewa ga sauri jama'a ba su azumi amma shi bai sai dena ba dan ne ana ji saboda ga shi gaba a bila ba hadawa ba ziyara ka ga lokacin sun cika ashe ba ku kada ku tare mu dena ba an ta wanda ba zai dena ba ba Abdullahi ku kai da ke ya laita bi da bin turuk sabar rasulullah ina ma ne ke kisan dina annabi bani na ka kana kwana uku nan kawai to ki sai in dena ba to na ka ba shi yasa mu ma jama'a an wabi ku ya ku ba mu sai mu dena ba to mun karba haka karatu ne kuma ne kuma bai dena ba kuma ne kuma ne ba karba ba amma mutum da muka ba zan bai dena ba Abu Ahmad wallahi aduwan mu bai kallat to yawa wannan a takeice kenan na ga lokaci ya jaga malamai da yawa ina kira wanda bai kamici jani'a ba da Allah ya kokari ya karba isi jifani da salata na da la ilaha illa arsilillahi rani cewa sai wanda Allah ya fada lairi duk wanda bai gode Allah kan samun manzon Allah ba to zaka ga Allah ba zai kara masa da rauni ba duk je za duk da Allah ne alamun godiya kan samun manzon Allah wannan zamu ba shi ne moriki ba ko ba shi bane to duk wanda yace bai gode ba wanda bai gode ba kaga bai gode ba sai ka ce ba wani gaskiya mu ka ba wani dan ba ba shi ba don ne ka ba kudi ka gaskata shi ba kudi ya ji sa ne ya ji yace ba wani gaskiyar sa babu wani a gidansu ba Tore shi ba ba shi ba kuma bai gode na farkon bane za ba kara mar ba amma mun mu gode ga dan kara man da wani mun muna da shauti jani radiyallahu anhu dan ummu yan kadiri sa shi Abu Qadir radiyallahu ta'ala anhu shazala wasu da sayyidi Ali Abu Hasan Ali shazali da sauran su yan uwa da ko ne mun amana kenan wato kamar yadda na faɗa da farko wanda bai karbi wuridin nan bai kokari ya karba saboda layi da muka duba inda wanda yake sha'awar karba ma ya daga hannu in gan shi daga nan wanda ya karba kuma ina ba shi shawara ya kokari ya rike da kyau inda wanda bai karba ko yake sha'awar Allah ya daga hannu wanda bai karba ba ina kwaitarwa kamar yadda na faɗa arzikillahi rahim yawwa ku daga hannu duk bai karba ya daga hannu ɗaya biyu ina na uku na hudu biyar shida bakwai takwas tara goma sha biyu sha biyu sha uku sha biyu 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 sha ta dawwa ne ga kaka da lokaci sai ka karba amma idan ka karba ibada ne wanda tsakaninka da Allah ka kunta zakai abota Allah da sharar Allah ya karbe ka makaranta ce kamar da kasan muna mazhabin maliki mu ba bai imam bane bane muna kira annabi madani wa mushi mu ba bai mushi bane haka wannan dari kuma wani Allah makaranti ne na gyaran zuciya ana ji da haka yan gudun zai karba kamar da na faɗa sharuɗa ake badawa in ya kafi sharuɗa sai a bashi da farko in mutum ya fara zai ta yi har ya girma har ya tsufa iya zama sanadiya kuna gina da kuka daga hannu ko amsa yan kudi ne sannan ba haɗawa da wata ɗariƙa dukkan ɗariƙun wani ya gaskiya ne duk suna ta faɗa na sarasara amma mutum ya gaji jana ita kaɗai zai yi dalilin kuwa saboda mu a namu
kowani wani kirke zai kai har fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai alamun baka yi da wani da kirke koda bakadire ne ce zai hada da tijaniya, misali to kaga gari ya tsiga gidan sa ganganun shi bukari da kashi har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sai hada da tadikar ba. To ba da tijaniya da tsarika, saboda duka da kuma ne suna kai fara da sassa. In kirke tijaniya ta kai har fara sassa ba sai ka hada da yawa. Ita dalika magajiyar shari'a ce, ba ziyarar mu ne sai tijana, ma nan ziyara bara ba wai ne waliyan bane, a'a, saboda itiranin wanda ka sauka gidansa ne. Idan ka sauka gidajen mutane masu kuɗi duk suna je dukkan su masu arziki ne, sai dai wanda ka sauka gidansa ne masu kinga sai ji labari kani ne abinci a makocinsa, da Allah ya zai ji ka wani akan tashi kuma ka wani akan tawa. Da haka ya kamata a banci wannan nuktan, ba a nufin raina waliyan rashin ziyara ko kusa girma masu nema don mun yadda suna da abin badawa ne. Iyaka mun riga mun sauka a wajen yan uwansu to mun je mun nemi abinci musu kaman kenan, wato mun kai kara can ban koshi ba, shi yasa muka roƙa rana. Wannan shi ne za a kula da sallah ita cikin jama'a ya samu iko, za a kula da haƙƙin iyaye musu biyayya in sun mutu a musu addu'a. Ana ji wani ka ɗaga hannu kuna jina kuwa ba tare da ni jami'in waziba da jami'in zikita ba a shanta ba. Ana ji ko? Sannan za a ƙara tsoron Allah a zuciya, abinda Allah ce yayi ayi ayi wanda ce a bari a bari, saboda sharuɗan da yawa sai shigar da ragowa wanda ba a faɗa ba. In kun karɓa ku yi niyya bisa lana wanda bilalami na rawar yake ta gaza da nan na sa fara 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 da nan na sa ku ce alhamdulillah. Dalilin ayyukan ta guda uku ne, lazumi da wazifa da zikirin juma'a. Lazumi wato shi kullum kullum ake yin sa safe da yamma, mutum da safe ba sallah sai ga da azumi shi da rawar ya ganta fatiha ya ganta astaghfirullah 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 kafa ɗaya, in ya gama sai ga da zati fatiha kafa ɗaya, in ga sallar da zira sai sai sallar da kafa ɗaya, sai ga da la ilaha illallah la kafa ɗaya. Wannan shine lazumi sai da ya gama shi da yamma. Tun daga bayan sallar asuba lokaci ne har sha karfe na rana, amma ba so mutum ya saba da kasala. Sannan shi kuma na yamma daga bayan asar ne har sha biyu na dare, shi ma ba so mutum ya saba da kasala. Irin na safin za a fiye da yamma. Waziba kuma da'ira za a yi tare cikin tami a kan da hausar shi zama a kan da fatiha a kan da asar lasu kan zira lagar kafa uku sa'ar fati kafa uku sa'ar fi sallar wasu sa'ar fi sallar kafa ɗaya a yi ta kanta la'ila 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 har rana ta fati ai la'ila la'ila sorry. Waziba ta'ira za a yi a kan da hausar shi zama a kan da fatiha a kan da asar lasu kan zira lagar kafa 30 sa'ar fati 50 sawar da zata wasa zata da kuma da aka da zai da kafa ne jami'i ya gama ka da jawatul kamali wanda bai tawara ba sai sarfati shi ne kan jawara wanda bai sarfati ba zai ta fadi sai ya isa sarfati sai zikirin juma'a shi ne karshe shi gona ta kusa ka da minti 20 ko 30 za a zauna akan da zai sallar da akan da fatiha akan da sallar da zai da kafa uku sarfati ka uku sawar da wasa zata da kuma da aka da zai da har ran ta fadi. Wannan su ne dakikar shi tijani wanda duk ba shi ba ba shi bane. Yan uwa abin da wanda ba shi ba shi bane, kada ba dan su zo su ce muku ai su sun shiga dalili sun shiga fa'ida sun yi askar tarbiyya sun yi usuli sun kai makamin da wai ba halal ba haram wai komi ya zama daya, to su da jahannama sun zama daya. Duk wanda ya ce ba halal ba haram ko bai aikata haramun din ba ya riga ya zama haram. Wannan magana ɗaya ke ana jin wannan. Wannan dan tijaniya ko dan fadin shekara bai bukatun ya kare kansa akan kafirin na hakika, dan hakika arme ne mai zaman kansa. Dan Allah da Annabi ya aika da ita take a duniyar nan aka ce musu bi sai ran da muka wanke kanmu ja wannan ba gida musulunci bane. In muka ce ba na musulunci a ci ja mana ayoyin jihadi da irin bara da su yakin badar a ce inda ba gida ko ne ba karshe ba ne ta zama ku sai mu yaya sai mu ce ba ayoyin ko kuma a musu mummunan fahimta. To haka mun waye muka ce na dinga arna ne ba yan dari ka bane aka ce bayan kashi a cikin rukun mutum ai jihadi ke na qur'ani da kadiya yan da kadiya yan ta'adda ce da ayoyin suka dogara suke kan harare suna kashe mata da yara kuma hakan ne qur'ani ya koyar da wannan ko ba yan jihadi a qur'ani ne. To haka su ma wannan arna ya kira ba su da alaka da mu duk wanda ka dauko ta wata ibara a jawahirul ma'ani ko kuma a wani tarihi shi bai kaula bai da alaka da ayyuka ya tsaya kamar yadda ayyukan yan ta'adda bai da alaka da yan jihadi alqurani ko yana da alaka bai da alaka. Da haka Allah ya kiyaye mu Allah ya kara mana imani kuma kamar yadda na faɗa kar ku bari yan tijaniya waɗannan mutane suna ɓata muku yara
suna wai su sun fari ba su gona suna zo su mai abun ma kaman wasan gada ko wasan zo da sai an kombi sai a saki saki wani waka sai an kombi sai a saki saki wani bidiyo ga wadansu har na da hoton shi bai kaza suna ci aka zaka za Allah kaza kaza Allah dan dai a tsokane wajen a sha baban an dade ba sha baban ai arnan makka ma sun bauta wa kuma ka suna da bibiya ko su bauta ba da Allah ba ta ba ma da su ba suka ji addini ma suke ko amsa arnan makka addini ma suke suna yi annabi ibrahim haka ya mai annabi ibrahim arni to haka shi ma wannan ibrahim magaji wanda ibrahim din ne in arnan karshen zamani suka ce addinin ibrahim suke da ma wata ibrahim a jikin su ko addinin barhama suke amma arna ne ba mamaki an taba wani ibrahim a farko wannan magaji din ai ba zai zama cikakken magaji ba shi ma sai ya nashi arnan masu da'awar shi ne addinin sa suke ana ji bayan kuma su arnani randa annabi ibrahim annabi sallallahu alaihi wasallam shi ka ba ai ya ga hoto annabi ibrahim suka za yace waye yana ji ba yana isa sabbi alislam ban ban ji ban ta sabbi alislam annabi ta kariya suke ba kana shekhuna yastaksimu bil azlam kakan mu annabi ibrahim wallahi mai magana da Allah bazan Allah sai ya ce kicin ka ai ya wuce daga ba mamaji arnama kaga yadda arnama ka suka zana gunkin annabi ibrahim su ba wannan arnama su kana kika su ga hoton shi a kirjin su shi bai da alaka da su da na da alaka da su da dukkan iyayen da namu da ana gidan da ba sa sallah suna da ba su azo dan su suka rayu da shi bayan kaula wannan zaman ba sauka da shi bayan kaula ba Allah ya kiyaye mu Allah ya kara mana imani albarka annabi sallallahu alaihi wasallama da mu ban kwa da gwa MC mu a guri da lokaci bismillahir rahmanir rahim na rawa da mutum da kana da zai san da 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 da